Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ga yadda za ka ci miliyan 1 a Hamster Kombat. Da farko dai za ka zo gurin N per tax ɗin can, inda aka yi rubutu da jan rubutu N per tax. Sai ka taɓa shi sau uku, kai kilikin sau uku, 1, 2, 3. Za ka ga wannan ɗan zoman gurin ya canza kala ya koma ja, ba yadda muka saba gani ba. Sai ka zo ka danna dot leta F za ta fito, leta F za ta bayyana. Sai ka danna dash leta O ita ma za ta bayyana. Sai ka zo ka danna dot leta R za ta bayyana. Sai ka zo ka danna dash leta K ita ma za ta bayyana. A gurin daily cipher kusa da miliyan 1 nan da kuka gani, a nan rubutun zai bayyana. Abin da ya sa bai bayyana muku ba saboda ni na riga na ci nawa ne, amma daga yanzu insha Allahu nawan zan dinga yi screen recording kuna gani insha Allahu. Kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa saboda kullum za mu dinga kawo muku yadda za ku ci miliyan 5 da yadda za ku ci miliyan 1. Sannan insha Allahu za mu dinga kawo muku update akan dukkan ragowar coins ɗin. Masha Allahu. Bissalam.